Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, kamar da yadda muka saba duk mako mukan kawo muku fitaccen jarumai mawaka domin mu tattauna da su a cikin wannan shiri namu na sana'a goma. Yau ma muna tare da fitaccen jarumin nan wato Malam Ibrahim Sinana wanda kuka fi sani da dumbadus. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So malam, da farko dai mun yi tattaki ne domin mu zo mu tattauna da kai a cikin wannan shiri namu, kuma sai muka yi gamdakatar muka tadda kai a kofar falonka kana shan iska domin lokacin zafi. Za mu so mu ji tsawon shekarun da ka ɗauka a cikin wannan masana'anta na Kannywood. Well, to salamu alaikum jama'a masu kallon mu. To mu dai wannan masana'anta ta mu ta Kannywood mai albarka mun kwana biyu a cikinta, nan mun dan dade a cikinta akalla dai ba zai fi sama da shekara 20. Muna dama da mutane, wasu mu bata musu wasu mu gyara musu, to cikin ikon Allah gashi dai har yanzu dai we are still exist, muna dan juyawa. So kai jarumi ne a cikin wannan shirin namu na sana'a goma. Muna tattaunawa ne da mutanen da suka shafi irin ku da kuma shawarwarin irin ku, domin ku ne duniya take ji daga gare ku. So kamar kai yanzu banda harkar jarumtaka da kake na fitowa a fina-finan Kannywood, akwai wata sana'a da kake yi banda wannan? Ai kai wanga sani in ba da sana'o'in ba, ai ba za actor ba zai dogara da cewa wai fim ba, inda ba da wata sana'o'in a gefe ba sai kaga mutum ya zo abinda ba a so, yayin da ma harkar tamu yanzu ta ɗauko lalacewa, kaga an ka dogara da ita dole ka zo ka ji kunya. Akwai wasu 'yan sana'o'i da muke ɗanyi a gefe wanda muke ɗan taya rufa junanmu asiri. Amma normally in ba abinda nake yi, nakan ɗan ɗauko jakata in fito yawon da muka saba, yawon mu na 'yan fim, yawon towa. Na'am. Shi mana ɗaya daga cikin abinda nake so a rayuwata. Na'am. To Malam Ibrahim Sinana, kun sha gwagwarmaya kuma akwai kalubale da dama da ake fuskanta a masana'antar Kannywood. So kai wani kalubale ka fi fuskanta, ko kuma wani abu ya fi ci ma tuwo a ƙwarya a wannan masana'anta ta Kannywood? Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya suna da yawa yi. Na'am. Na farko, ba abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya irin rashin ƙaunar junanmu da ba ma yi. Muna ɓata junanmu. Na biyu, wasu sababbin activities sun shigo cikin harkar industry nan ta ta Hausa. Menene sababbin activities? Yanzu duk abin da ka tana kake ganin Yahudawa na yi yanzu daidai ne wanda ba ma ɗauka mu yi. Yau ka ji faɗan maɗugo, yau ka ji faɗan luwaɗi, yau ka ji faɗa kala-kala na ƙinewa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai ka sani yadda tsarin yanzu harkar mu take ta industry yanzu. Wancan ya samu kuɗi a burinsa ya nakasta wancan ya samu kuɗi burin. Akwai wanda suka ware kansu ya fik su sun da suna samun kuɗi, to kowa ma ya gane kuransa. Kuma rayuwa ba haka take ba. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Ina daɗa faɗa, an taɓa yin hira da ni, ya ce billahi lazi in dai haka haihu to baka fita daga ruwa ba. Abin da kai shi za ka gani, ka daina tunani kai yanzu ka tsallake, to gobe wallahi tallahi tana nan kan bayanka. Shi yasa kaga mu har gobe muna gaya musu gaskiya, kuma ba za mu fasa faɗan gaskiya ba, dan babu yanda ba abin da za mu iya yi in ba mu faɗi gaskiya ba. Sai daga dan ce duk shekara wannan zai birthday, happy birthday, ga fim tana cikin matsaloli, ga 'ya'yan talakawa barcak, ga 'ya'yan kai. Shi yasa nake son wannan yarinyar ni dai a hankali na, Fati Muhammad, Allah ya mata albarka. Na'am. Ita kadai ce ni dai a kunne na yazo ta je gidan marayu ta dauko maraya tun yana yaro, ta rike shi, ta yi adoptin ɗinsa. Ka gaya mun wani actor ko wata actress a Kannywood da ta taɓa yin haka, wanda take da kuɗin da za ta yi. Na'am. Sai a nuno su akan layi suna ba almajirai kuɗi, wai shine taimako, bayan abin da za ka yi na sadaka ma an fi so ka ɓoye. Ga abin taimako. Na'am. Gidan marayu. Yanzu irin wannan bala'i da muke shiga, ai yawancin sa rashin iyaye ne. Yanzu ka je duk wani actor da ya ci gaba a duniya, zaka ga ya dauko da wanda ba nasa ba, ya rene shi, ya bashi ilimi fi sabilillahi. To wani kira za ka yi da shawarwari ga sauran jarumai da kuma mawaƙa da al'umma baki ɗaya
wanda za su amfana akan wannan abin da ka faɗa? Ni ba wani kira, ai kullum kiran ake, ni na daina wani kiransu, kowa ya gane ma dan kansa. Wani kira za ka yi? To ka kira wasu din ma ba ji za su yi ba, kawai abin da yake gaban su shi ne su dai su samu su yi mana wulakanci, ko kuma su samu yadda za su yi su kaskantar da wannan harkas. Ita ku dai harkar da mutane sama da 10,000 suke cin abinci a cikinta, don kai kwaya ɗaya ka ce za ka kaskantar da ita, wallahi baka isa ba. Muna nan da kai, ka rubuta ka ajiye yau da ka zo wajena, duk wanda ya yi mata ba daidai ba sai ya ga ba daidai ba, billahi lazi. Domin irin bakinmu ma ya ishi mutum, da muna nan muka yi sallah mai ta tsinewa duk wanda ya hana ruwa gudu a harkar nan, billahi lazi. In kana gani yau ka zama wani mai ta tsine ma mu haɗa ka da Allah, ya Allah ne kai ka, to kai za mu haɗa ka da Allah mai ta tsine ma, wallahi mu sa kuma a almajiran soro su ta tsine ma, tunda kai baka son dan wani ya samu sai dai kai ka samu, to ƙarya kake, ko ma waye yake da irin wannan halin. To mu koma cikin shirin namu na sana'a goma. Wani kira za ka yi ga gwamnati domin ta tuba matasa wajen samar musu da aikin yi a ƙasar nan? Domin matasa suna ƙorafi da kiran cewa gwamnati ba ta taimaka musu ta hanyoyi da dama wajen yadda za su samu sana'a. Wani kira za ka yi ga gwamnati domin ta duba matasa? Sana'a goma, abinda nake so ku gane, shi wani fa ba mai yake ba, kuma na daɗa maimaitawa, duk wanda ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai baccin ba. Gwamnatin ƙasarmu ya kamata ta hankalta, ta waye. Matasa ne suke tasowa wanda ba karatun allo ba na boko. Me kake jin ƙarshen wasan? Tabbas sai dai mu ci Allah ya kiyaye. To wai mutum ya ga cewa wai ya samu kuɗi ko ya kwashi kuɗi ya ɗebi 'ya'yansa ya kai ƙasar waje, wallahi ba shi bane ci gaba. Duk daɗin kuɗinka gida, a cikin kuɗinka a gida ya fi ma komai. Yanzu ka ga in ma tunanin ka kwashi kuɗi ka je ƙasar waje ka huta waye, yanzu dai gashi ƙarfen tuk Allah ya aiko da wata annoba. Kada ƙasar wajen ma ba talaka ba mai kuɗi, nan ma ishara ce ga mu, ba talaka ba mai kuɗi, kana samunta za ka ga mutum ya faɗi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, tun kafin gari ya waye wa gwamnatinmu, wanda ta yi wa matasanmu abu mai kyau, ta gina musu gobansu mai kyau. Don gina goban matasa mai kyau shine zai kawo zaman lafiya a gobe. Don ba wai iba kuɗi ko wannan bankuna ana sa yara matasa suna ta yawa kan titi, akwai ranar da wallahi akwai ranar kin dillanci. To amma aka ce an gina matasa, an ɗora su a turba ta addini, an ɗora su a turba ta sana'a, an ɗora su a turba ta karatu, su kansu gwamnati sai sun fi jin daɗin rayuwarsu. Na'am. So akwai kamanceceniyar alaƙa tsakaninka da wani jarumin camama kuma mawaƙi, wato Shaba ɗan komedi na Maidile, wanda jama'a suke yawan ganin ku tare ko yawan posting kun yi tare. Me kyakkyawar alaƙar ka da shi? To ai dan wana ne. Na abinda sana ce ma dan wana ne, ka sani a duniya ba abinda na fi so irin wata. Na'am. To sai dace kuma uwata na kaunarsa. Na'am. In zan yi waya so 100 da babata sai ta tambaye ni na abu ina Shaba. Na'am. Ina Shaba, kaga ya zama dole ko so. Zai zo gidanmu, in ya zo gidanmu ya shiga har ɗakin mahaifiyata ya zauna, in bana nan zai ji ya ganta su gaisa. Ni ma zan je gidansu, haka mahaifiyarsa za ta tambaye ni. To kaga ko ai alaka ta zama babba. Saboda haka alaka ta da shi wannan ai shi kawai a je shi a dan uwa ba wai aboki ba. Inda duk mutumin da uwanka da ta tsuguna ta haife ka take kaunarsa, to me za ka yi dan ka faranta mata rai? Yau in ta ji kuna da matsala ai lamari ya lalace. To wannan dan uwana ne ba abokina bane. To akwai jarumin da ka fi yawan fitowa a fina-finansa, wato Adam A Zango, duk da kasancewar shi yana garin Kaduna ne, kai kuma kana garin Kano. Me alakar ka da shi? Adam A Zango shi kuma wannan kanina ne. Na shi kuma duk industry Hausa ba yaron da nake so, in dai actor ne kamar sa. To saboda shi Adam A Zango ni na san waye shi, na san kuma me mun har gobe kakaf Hausa film shi kadai nake kira King of Kannywood. Shi na bawa sarautar ai. To kamar Alinuhu kuma fa da yawancin mutane suka fi kiransa da King of Kannywood, yau kuma ka kira mutane da suke kiransa, ni Adam A Zango shine da suke cewa King of Kannywood, shine nawa. Duk wanda ya doke ka shine ruwa. Saboda haka ba maganar wai ka kama wani kama da wani actor.
wannan ra'ayina na faɗa kuma duk duniya ba wanda ya sai hana sinana ya faɗa ra'ayinsa